idan mutum bai samu sallan isha a cikin jam'i ba sai ya zo ya tarar ana sallan tarawihi a Ramadan, shin zai bi sallan tarawihin nan ko kuma zai kulla sallan isha daban? Babu laifi mai nafila zai iya bin mai farilla sallah, haka mai farilla shi ma zai iya bin mai nafila sallah. Malamai suna kafa hujja da hadith na Mu'az ibn Jabal wanda ya kasance yana sallah tare da manzon Allah na farilla, ya je anguwansu kuma yana nafila, mutanen anguwansu kuma su kuma suna farilla, shi zai musulmanci. To kaga babu laifi. To haka kai ma idan ka zo masallaci baka samu sallan isha ba, ka tarar ana sallan tarawih, sai ka yi joining nasu. A lokacin da suka sallame daga raka'a biyu na tarawih, kai kuma sai ka miƙe ka yi cikon raka'a biyu, ya zamto raka'a nawa? Hudu, sai ka sallame, sallan ka tayi. Don haka babu laifi mai tarawihi wanda yake sallan isha'i ya bi shi, haka ma babu laifi mai nafila ya bi wanda yake sallan farilla. Duka babu laifi kamar yadda malamai suka bada fatawa, kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka tabbatar da haka. Babu laifi.